nake ta tunawa yar uwa, da na shiga damuwa ke kike saka ruhi natsuwa. Na yi farin ciki ke ce sanadin haka yar uwa, kusa sallafa zan kika kore min kishirwa. Yau a ce mu yi rabuwa ne da ke ya zanya da rayuwa, wayo ne ya duniya ya zan shiga kangin damuwa. Tabbas gaibu ne mai nasa ba shi da tabbaci, don yau sanadinsa ne kuka ganni cikin wani firgici. Na zama kamar ruma can da an ka zuba a madambaci, nuna ni kawai ake a gari na zama mahaukaci. Zan sake fetar da ni a duhu na fice daga firgici, na san matsayi na gunki domin na gujewa kwalafuci. Sakon nan naki ne daga zuci nake ta fitar da shi, abinda kika yi min sahiba ta bani da yanki shi. Kin nuna tsora kauna da gaskiya ne raban da shi, kin sani farin ciki daga fiska zuwa kan da shi. Sai gashi a yau kwatsam da sanda kike mini babu shi, ki faɗa mini gaskiya dan Allah zargin ga na fir da shi. Wayo ya zanayi, wayo na masoyiya, wayo Allah sahiba. Kuka da idaniya ta nake dan Allah ki tausaya, ni idanu sun ciko da ruwa ya zarce na rijiya. Suleiman naki ne mai jama'an kike waiwaya, ni dan Allah ki tausaya.